A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano da ma jama'an Najeriya da al'ummar duniya gabaki daya, musamman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in taya dukkan yan uwa musulmi murna da farin cikin zuwan wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, da fatan Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Sannan nake kira ga musulmi ga baki daya da mu zamto mun yi abubuwa na alheri a cikin wannan wata kamar inda addininmu ya bukata. Kuma ina kira musamman ga al'umma a yi kokari a zauna lafiya da juna, kuma a yi abubuwa wanda za a taimaka wa al'umma, musamman mutane waɗanda suke masu hali su taimakawa wa mabukata, kuma musamman 'yan kasuwa da masu yin kayayyaki su yi kokari su ga a wannan wata an rage farashi yadda yake mutane masu rauni za su iya samun dama su amfana. Muna kira da hukumomi na ƙananan hukumomi da na jiha da ma na ƙasa gabaki ɗaya da su fito da abubuwa waɗanda suke za su taimakawa al'umma a wannan ƙasa tamu a samu sauƙi, musamman a wannan wata da muka shigo domin jin daɗin al'umma gabaki ɗaya. A nan nake godewa 'yan Najeriya, musamman jama'a jihar Kano wanda suke bamu goyon baya wajen wannan tafiya tamu ta kwankwasiya, da kuma jama'iyyarmu ta NNPP da kuma gwamnatin jihar Kano da na ƙananan hukumomi. Na son tabbatarwa al'umma da cewar wannan tafiya tamu za ta ci gaba da yin abubuwa na alheri domin sauƙaƙawa al'umma a wannan jiha ta kula da harkar ilimi da kula da hanyar abubuwa waɗanda suke za su kawo aikin yi ga matasa da zaman lafiya da kwanciyar hankali, da tabbatar da cewar wannan jiha ta samu gogayya da kowace jiha a wannan ƙasa tamu. Jama'a